malamai suka sa masurorin alƙalamma kowace sura da kowace aya ana ibadatta a same ta aya mai magana kaza mai hukunci kaza to ana samun ta ne cikin sura kaza to kaga alhamdulillah sai ai saukin dibawa ai saukin karantawa ita wannan ana ce da suratul naml nan an yi magana turuwa a cikin ta wai suratul qasas nake magana dan an yi magana surar kisoshin annabawa a cikin ta kwarai da gaske ita wannan sura mai kisoshin annabawa musamman annabi Musa abinda ta kunsa dai a gane cewa alƙawarin Allah tabbatacce ne inna Allah la yakhlifu al-mi'ad dan ita dama aya sura ta ce za mu ga ma labarin annabi Musa da Fir'auna amma ga mutane masu imani da aka yi kisoshin nasu aka yi magana cewa shi Fir'auna yayi daukaka ta girman kai yayi ya tunda duk cikin kafirai su biyu ne suka yi da'awar uluhiyya da shi da wannan na annabi Ibrahim na maruzu wai zai kala Ibrahim rabbi arini kala ana uhi wa umitu kala Ibrahim fa inna Allah yati bi shamsi wal mashariqi fati biha min al magharibi fa buhita alladhi kafar malamai na cewa shi da aka yi magana shi so daya tunda aka yi magana shi cikin suratul baqara ba kara yin magana sa ba saboda maganganun sa ba su da dadi shi ku Fir'auna cikin hulɗoɗin shi da cikin maganganun sa da cikin abubuwan da ake akwai ilimi akwai karantarwa akwai abubuwa na muhawara da aka tattauna wanda ake cin ta wasu abubuwa ciki shi yasa da an yi magana ka sai kaga an zo da shi to ita wannan sura ta gaya mu cewa Allah ya yi alƙawari da mahaifiyar annabi Musa ta ba ya ɗanta nono shi ne annabi Musa kuma za a dawo mata da shi to ajibi dai irin yadda aka shiga nan aka shiga nan aka shiga nan amma sai da Allah ya maido shi wurinta Allah ya ce inna raduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalina wannan ya gaya mana cewa duk sanda ka ji Allah ya ma alƙawari to ka tabbatar da cewa alƙawarin Allah gaskiya ne kuma tabbatacce ne kuma kai sika da shi komin kaga an tafi wanda alƙawarin yana nan Allah bai cika bai saba alƙawari kuma cewa duk mutunan da ya zalunci mutane ko shi wane ne yake zalunta mutane komin kaga ya dade to sai Allah ya kaskasta shi malamai na cewa al-mulk az-zulmu la yadumu wa in dama damara shi zalunci bai dawama kuma ko ya dawama ya tsaya to zai zama ya halakar da wanda yake shi malaman Najeriya ko in ce malaman na Najeriya suna cewa dan godiyo na cewa mulki yana tabbata da kafirci amma bai tabbata da zalunci kafiri yana adalci to Allah ya fi san shi da musulmi mai zalunta jama'a kwarai da gaske an yi kaga mashi da musulmi mai zalunta jama'a shi zalunci bai da dadi ko kadan saboda haka shi zalunci komin yayi tsawo to zai roshi shi kuma wanda ake zalunta komin ya gana ta zalunta shi ya ga shiru ba ce koyi ba to ya tabbatar da nasara na nan tare da shi tunda Allah na cewa wa naridu anna munna allazina tur'ifu fil ardi wa naj'aluhum aymatan wa naj'aluhum warisina wa nuriya fir'auna wa hamana wajuda ma minhum ma kanu hazaruna ce abinda fir'auna nan ke bai so jaririn nan da bai san a haifa har ya kama kashe mutane saboda ka a haife shi wani mai hikima na cewa indai yan dubar da ya kai ma dubai gaskiya suke sun ce za a yi jaririn to tunda ya sun taɓa ya tabbata da gaskiya ne to me ke fa'idar kashe shi me ke fa'idar kashe wasu wanda abin bai shafa ba in kuma ƙarya suke yi ka gane ku ƙarya suke to kuma kashe mutanen da aka yi saboda me aka yi ta shi ko to saboda haka Allah ya ce zai baiwa ga waɗanda ake zalunta to ko yau ko gobe in dai kaga ana zalunta ka kai ke ƙasa ana zalunta ka to wanda ke zalunta taka sai ya dawo kalkashinka komin ko bai kaula Allah sai ya dawo kalkashinka shi ko mai zalunci komin yake ganin zalunci na biyan shi to ya tabbatar da wannan zaluncin karshen shi daga shi an gama shi zalunci ba a gane shi ba a gane mutum yayi zalunci ko an shi zo su yi zalunci a'a in an zalunta in dai kai ka ci lalle ka wuce to wanda ko ka bari baya to sai kowa ya tausaya masa a ce sai ka ce ba wanda suke tare da wani ba to saboda haka kuma mu tabbatar da cewa shi mutum ita sura ta gaya mana lokacin da
annabi Musa abin da ya faru da shi da wannan kirdi ya faru da shi sai annabi Musa ya tafiya ta yi ya gudu hijira an muka bayani cewa duk mutum komai yake makiyin shi aka yana neman shi mai wani sharri to kai yace ya shirya ya zo tar da shi a'a ya kokari ne ya kauce mishi saboda kai baka san irin tanadin da ya ba saboda haka shi yasa aka ce kai ka amince maki kuma cikin ta an yi bayanin cewa annabi Musa da ya wannan gudun hijira ya dai tadda ɗiyan annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam suna neman taimako bai tsaya ya jira sai da suka ce mai taimako a da ya gansu tsabbace suna ta kwabe dabbobin su sai ya ce me kuke sa me yasa ku ba ku je kuka ba dabbobin naku ruwa ba suka ce a'a mu saboda sai sun gama tukun sannan zamu yace akwai wata rije ko ita kadai ce suka ce ga waccan amma ita sai mutane masu yawa sun haɗu sannan suke daga ta sannan abu a samu abu da ta samu ruwa annabi Musa bai san su ba kawai gani yayi suna buƙatar taimako sai ya taimake su bashe wannan tana nuna mana in ka taimaki mutunan da ke buƙatar taimako koda bai bi taimakon wurin ka ba kai ma sai Allah ya kama gudunma sai gashi Allah ya kama shi gudunma ta inda bai zato ya samu inda ya zauna ya samu inda ya samu aiki ya samu mata ya tafi ba bisa hanya ya samu abin da yake bukata kuma ya gwada mana cewa aikin alheri da kayi shi to Allah sai ya saka maka gashi shi annabi Musa ya aikata alheri sai gashi ya samu sakamako dai dandan dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa ka aikata alheri ga ahalin alheri da wanda ba ahalin alheri ba in ka tadda ahalin alheri kai mai aikin alheri to alhamdulillahi shikenan ka dace da magucin aikin alheri in kuma ka tadda kai aikin alheri ga wanda ba ahalin aikin alheri ba to kai dai ai ka zama magucin aikin alheri alhamdulillahi ka samu alheri kware da gaske annabi Musa ya aikata alheri ga waɗanda suka san ai masa alheri sun sai ya samu sakamakon alheri to saboda haka ana son kowa ya kokari ya samu abin da yake abin ga kuma wato ita wannan sura ta nuna mana ashe neman abinci da neman abin da Allah zai sitar taka ba karamin abu bane kwarai da gaske ga annabi Musa ya dauki sanda ya je ya yi kiwo har shekara goma saboda ya suhurtar da kanshi don ya samu abinci kuma don ya samu mata kuma neman aure ashe ba karamin alheri bane gashi annabi Musa saboda ya samu mata ya zanna har shekara goma yana kiwo kuma don ya samu aikin yi ashe saboda haka duk wanda Allah ya ba inda yake samun wani abu sai kokari ya rike shi nan dan neman abinci da jihadi fi sabilillahi Allah ya hada su baki da wa haruna yaqatuluna fi sabilillahi wa haruna yarribuna yabtaguna min faralillahi sai ce wa haruna yaqatuluna fi sabilillahi sai da aka fara hidin an kasuwa waɗanda ke hita suna zuwa suna nemo abu kasashe suna kawowa ana samu sannan Allah ya hadi masu jihadi fi sabilillahi kullum ana fadin saurayi yaro wanda ya gitta majiyin gari gaban sabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce kai wannan yaron nan matashin nan irin karfin sa da irin yadda yake ji da karfi kamata yayi a ce yana cikin sojojin addinin musulunci yazo ya zanna wurin ka ya rasulullahi ba abin da yake yi sai dai in za ta yaki a tai da shi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ai ba zama wuri na kawai ne jihadi fi sabilillahi ba mutunan didda shi wannan yaro saurayi majiyin karfi da kuka ga ya fito in ya fito ne saboda iyayensa waɗanda suke lattijai dan ya je ya bido abin da zai ba su to da shi da wanda ya fito jihadi fi sabilillahi ba wanda ya wani in ya taho ne saboda yana da iyali ya je ya bido abin da zai ba su to shi ma da shi da wanda ya fito jihadi fi sabilillahi ba wanda ya fi shi in yana da wasu yara ƙanana ne ya fito saboda ya samu abin da zai adana su to da shi da wanda ya fito jihadi fi sabilillahi ba wanda ya fi shi in ma bai da matai bai da ƴaƴan bai da uwai bai da latijan a ya fito ne saboda ya kare mutuncin shi ya tahiya ya wahala ya samu abin da zai kare mutuncin sa da shi da wanda ya fito jihadi fi sabilillahi duk daidai suke kaga nan sai manzo Allah ya nuna mana ashe nemo abin da zaka ba iyayenka jihadi ne nemo abin da zaka ba matarka jihadi ne nemo abin da zaka ba ƴaƴanka jihadi ne nemo abin da zaka ba kanka ka ruha ma kanka asiri shi ma jihadi ne fi sabilillahi a yanzu sai kaga wani ya fito duk wannan guda uku sun shiga tare da shi yana da iyayen
yana da matai yana da ƴaƴan kuma yana neman ya kare kan nashi to kaga dai ya hito bi jihadi fi sabili wannan ana faɗa ne saboda wasu in sun hita kasuwa sai sun ga kamar wahala kawai suke yi ko sun ta kauye su bido wani abu ko sun ta kwadago ko sun ta laboranci ko sun ta duk wannan jihadi ne fi sabilillah abinda ake so dai kyakkyawan niyya da kyakkyawan niyya ayyukan al'ada ke komawa ayyukan ibada saboda haka ana son kuma faɗa ake abinda sai ake faɗa dan in mutun yaji duk da zai hita gida ya ta irin wannan irin yannan yana yadda hide dan yin jihadi fi sabilillah kasuwa zaka tai gona zaka tai ka tafi da dan ka ruha makanka asiri alhamdulillah zaka samu ladan jihadi fi sabilillah abin da ya makasudi dan duk inda aka yi magana sana'a ko a tashi abin na kai to sai an magana annabi Musa kissa annabi Musa na shigowa ciki annabi Musa ya surtar da kanshi saboda bin na kanshi shekara 10 ya zanna yana kwadago dan a bashi mata dan ya samu abin da ya rufa kansa ya samu abinci saboda haka ita wannan aya ta gwada mana haka kwarai da gaske kuma annabi Musa alaihi salam bisa hanyar shi ta bakunta ya dawo ya samu babban baiwa ya ga alaman haske ya tafi ya samu wutar da zai dosa nama iyalin shi su ji dan gurguni sai ya je haɗu da babban sako daga Allah subhanahu wataala Allah ya ce da shi ne yake so ya magana kuma yabi dan madan uwansa babbar daraja wanda ba a samu wanda ya taba nema madan uwansa daraja kamar annabi Musa ba shine dan mai annabtaka kuma shi annabi Musa da yaje wajen Fir'auna kullun Fir'auna abinda yake so ya maida abin shanin wasa sai izgili yake wa ma rabbul alamin qala Fir'auna ma rabbul alamin qala gashi nan dai ta magana wai yanzu akwai na rabbul alamin to annabi Musa shi da an nemi a maida abin wasa sai maida abin ba wasa bane to saboda haka ya nemi cikin wannan sura ta nuna mana ma hatsawa ya mai gini wai dan yaji wajen ubangiji annabi Musa duk wannan yana ne dai dauke hankali an muka ce akwai irin haka tana faruwa ba a san Allah ya kawo ayoyin sa amma dauke sabon wasa Allah na faɗa cikin alqur'ani qul billahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una la ta'tazilu qad kafartum ba'da imanikum ba a san ana gaya ma hukuncin Allah kana maida abun wasa kamar irin maganar Fir'auna ce ba a san ai haka kwarai da gaske kuma wannan aya tana nuna cewa duk mutunan da ya zalunci ta halikai ko ina ya kai to saboda ko ina ya kai sai Allah ya kaskasta shi inda yana zalunta mutum kashin ta dai ita wannan sura muka kare da kissar Karuna dan shi Qur'ani dama da ya ba da kissa da ya ba da wata kissa ta wani annabi ko wani abu to sai ya kawo hukunce hukunce kuma su tauhidi su abin da ake so ai to bayan an gama maganar Fir'auna da annabi Musa to sai aka tsaya aka yi bayani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka mashi bayani aka mai da amsa aka yi bayanai da hukunce hukunce tsakanin shi da mutanen Makka to daga baya kuma sai aka yi cikon gudan shine kissa Karuna Karuna shi ma mai kudi ne amma bai tsaya da hukuncin Allah ba cikin dukiyarsa ya hasada ga annabi Musa yayi saurin kai ya dinga cin diddini annabi Musa har dai Allah ya halaka shi shi ma wannan tana ba mu komin kudin mutum in dai bai bi hukuncin Allah ba ya tsaya zai adawa da na Allah to Allah zai kaskasta shi ga Karuna nan tunda ake ko da mutum ya samu kudi kamar nashi to abinda yayi na gida da na irin wannan hidimar da yayi to ba a samu wanda irin tashi ba amma duk da haka dai Allah ya kaskasta shi yanzu dai abinda dai kai sura ke gaya mana Fir'auna yayi dagawa shi da wazirin shi Haruna Karuna yayi dagawa shi da kudin shi da wanda suke bin ba suke bin bayan shi annabi Musa ya kaskantar da kanshi yayi tabaru Allah ya taimake shi sun ci nasara shi da dan uwansa annabi Haruna ga sunan har yanzu magana su ake ana sa suna irin nasu ana neman albarkar su shi kuma Fir'auna har yanzu kullun kamar da muka yi bayani shekaran jiya da sadaka ambace ko ba a la'antai ba to ba wuri mai kyau za a ambace shi ba haka shi ma Karuna har yanzu yana cikin azaba saboda haka abinda sura yake nunawa in abin alheri ya samu daga annabawa ko daga bayan Allah mutanen kirki mutum ya amanna da shi kada ya dagawa kada ya ji mulki ko sarauta kasa daidu mutum ya rika adawa da masoya Allah ko kudi kasa ebe mutum ya rika ganganci yana haihaye ma azaba Allah muna fatan Allah ya taimake mu dan kadan kenan daga cikin abin da wannan sura ta dan fadakar kuma sai ta kare mana da tauhidi da kuma cewa abota ma Allah shi kadai kada a hada shi da komi har ya kawo wani tauhidi na hasawa
wanda yayi bayanin wasu waƙoƙi cikin sa yana cewa duk wani abin da ka sani a karewa yake ko karare ne kullu shay'in halikun illa wajhuhu a wannan baitoci da ya kawo baitoci ne na mu'arifa na sanin Allah irin yadda Shehu Ibrahim ke bamu bayani cikin ruhul adabi yana cewa ita mu'arifa sanin Allah kashi uku ne akwai sanin Allah na amawa akwai sanin Allah na khasawa akwai sanin Allah na khasatil khasati to kullun kai kokari ka zama cikin khasatil khasati dan shi addini abu uku yake koyarwa akwai dai al-islam akwai al-iman akwai al-ihsan to wa amma al-ihsan fa qala man dara anta abudallaha ka annaka tara illam takun tarahu fa innahu yarak wad-din zis-salasi huz aqwa urak shi mai murshidul ma'in yake cewa shi fa addini ma abucin mataki uku ne matakar mutum ya tsaya wajen mataki daya ya tsaya shi islam kawai ya tsaya to yana nan fa dan primary to in ya tsaya wajen imani kawai to yana nan fa dan secondary inda yana so ya cika karatun shi ya cika ya zama yadda yake so ya samu to ya koma dan jami'a samu degree ko eh to addini mataki uku gare ga nan jibril ya zo ya tambaye manzon Allah mal islam الاسلام ان تشهد ان لا اله الا الله غاسنه يزانا قواعد الاسلام مال الايمان الايمان ان تؤمن بالله غاشنن دايي بياني شي يشي تو مال الاحسان مي الاحسان يتي الاحسان ان تعبد الله كانك تراه فان لم تكن تراه فانه يراك فشيني wannan littafi yace waddin zis salasi addini ma abucin matsayene guda uku to ka dirki igiya wadda take mahi garhi shine ka je hawadan ihsan da saboda haka shi yasa yake tala ta aljuhudaka binail irfan idan tara ajiba qurbar rahman yazharu min shay'in ala shay'in lada shay'in wa qablahu wa ba'du sarmada shi yake cewa kada ka takaita kokarin ka da samun sanin Allah in kai haka zaka ga mamakin kusancin Allah Allah bayyana yake a bisa kowane abu gab da kowane abu tare da kowane abu gaban shi da bayan shi sarmadan haka yake saboda haka ya kamata ai kokari in mutum ya samu islam sai kokari wajen ihsan wajen iman in ya samu iman sai kokari wajen ihsan muna fata Allah taimake mu da haka shi yasa wannan baitocin da yake in ba an je makamin ihsan din ba to sanan za a dan fahimci wani abu koya da cikin su Allahu kul wa zarri wujuda wa ma hawa ga sanan yayi su wajen baiti guda biyar ko shida muna fata Allah taimake mu albarka ma yake sallallahu alaihi wasallam suratul ankabuti sura ankabuti kenan ana cewa sura gizo-gizo shi Allah kamar yadda muka yi bayani so da aka yi magana suratul naml to Allah bai kunyar innallaha la yasahi an yariba basalan ma ba'uratan bama fawqaha fa amal ladina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim wa amal ladina kafaru fa yaquluna ma za arada Allahu bi hadha masalan yudhillu bihi kaseeran wa yahdi bihi kaseeran wa ma yudhillu bihi illa al-fasiqin wai me ya kawo magana sauro cikin qur'ani me ya kawo magana giza-giza cikin qur'ani me ya kawo magana turuwa cikin Qur'ani haya ware musu su kafirai su ke ce haka shi ko Allah wurin shi da kai da turowai da sauran duk magana hukuncin Allah ne ai ba magana duk Allah ya yi su ko saboda haka shi Allah bai jin nauyin ya saba misali ko ya yake da sauro ne ko abin da ya wuce sauro saboda haka shi ya sa ma shi ma giza-giza ya samu magana wannan a wahana da buyuti la baiti la ankabuti law kanu ya'lamuna saboda haka shi Allah yana saba misali shi ba karaman halitta wurin shi ba babba in mutum ya ce karama ce to yayi mana eh yayi irin ta mana ko shine ai cikin hadisi yake cewa masu yin halittu irin na Allah mutum koyi wani abu irin na Allah yana kwatanta halitta Allah yace in mutum ba gardama bai sauro mana ko ya yaddawa haka ko ya dan jero ko ya masara ko sai a dinga yin wasu abubuwa a rika cewa anyi kai masara a shuka ta hito shine ka kware wurin ko kai dan jiro haka wanda za a shuka a hito a jairi ko duk wani abin da zaka gani a jairi ko ai wata halitta wanda zai taimaka ta Allah wanda zaka haifar da wani amfani sai dai ta Allah kawai in mutum kokari gare ya dan nome wanda za a jairi ya hito ka gane ko yanzu ko wata shinkafa da ake kawo kamar shinkafa amma ta tura to amma sai a ce in ka roba fa sai an ci ai kaga ba da za a shinkafa roba ka cika ka dafa ko dole sai shinkafa Allah a dai hada wani dan sinadari amma dai ba da za a yi wani abu duk sanda kaga wani abinci an yi shi a ci to na Allah ne aka sarrafa ko taliya da ake mana irin su fage da wani abu ai su alkama ne su wasu abu ake sarrafawa ko saboda haka shi Allah komi na shi yana da girma wurin sa kwarai da kuma komi ne in ka gan shi
ba kankanta abin zaka gani ba girman wanda yake zaka gani kuma akwai amfanin da Allah ya yi saboda shi ya sheka dai halitta giwa da halitta sauro giwa kawai kwafe ne kwafe sauro kwafe ne da giwa duk abin da kiwa ke da shi sauro na da shi wannan dan baki bakin nata shine yake dora bisa jikin mu sai ka gana ta tsotso jini ko ba wani allura ba komai kawai sai ka gani ka ganshi faritas amma da ya hausa kanga sai ka ga tsotso shi kuma kai ba wani shi kai ki baka gani ko shi san kofar da zai buda ya sa har dan bakin shi ya tsotso to san wannan abun mai wannan amma akwai mamaki wure shi kuma ya san mutum duk inda mutum yake daga ya kwanta sai ya gano shi ya ji wani sinadarin kamshi kamshin shi ya je ya hausa kanka ya san wannan abun da yake bukata ya samu to kaga wannan ai misali da shi ga gizagiza shi ma in ka diba irin babi ka dauko hayatul haywani kaga irin abin da ke akwai na mamaki wajen gizagizo abin zai baka mamaki kwarai da gaske mu ke dai ganin su kawai haka nan amma kowane abu akwai abin da Allah ya cikin shi wanda akwai hikima cikin shi alif lam mim Allahu alam bi muradihi bi zalika Allah shi ya san abin da yake nihi da alif lam mim ahasiban nasu ko ba shi ba sallallahu alif lam mim bismillahir rahmanir rahim alif lam ahasiban nasu annahu yaqulu amana wa hum la yaqulun alif lam mim Allahu alam bi muradihi bi zalika Allah shi ya san abin da yake nihi da wannan sunaye guda uku alif da lam da mim wannan shine hanya ta mahi zama lafiya daga kace ko ga wani abu ko ga wani abu akwai duk ko cikin littafin kariba zaka ji ana cewa alif din yana nuna kaza lam din yana nuna kaza mim din yana nuna kaza amma dai karshe duk bayanin da za a yi dai sai a ce Allah shine mahi sani saboda haka fihi ayatun mutashabihatun hunna umul kitabi wa akhar mutashabihat to saboda haka wanda ya ko Allah ya sanar da mutum to dai daga karshe sai ce Allahu alamu dai ahasiban nasu yanzu mutane suna zatan an yi turaku a kyale su haka nan an ya kulu amanna dan sun ce sun yi imani wa malaiku tanuna ba a jarabawa in mutum ya ce imani to yanzu haka nan daga cewa ka imani sai ka kyale ka ba jaraba ka ba yanzu haka nan ka je kai karatu makaranta kawai sai makaranta ta dauki kwari ta baka ta ce ta hi shikenan bata jaraba ta ga kai karatun ba yana yi eh ka ce tunda kun gama karatun nan ajin nan duk shikenan duk zuwa baku takarda kun ba a jaraba ai sai a jaraba ku a ga shin wa ya tsaya yayin karatun kirki wa ya tsaya kuma bai karatun ba kuma an yi ciki za a tace ku to shi Allah shi ma haka yake dan ka ce kai imani to sai ya jaraba ya ga shin imanin naka na kwarai ne ko ba imanin kwarai bane in imani bai da karshi to da an jaraba sai a ga mutum ya fadi bai ga duk Allah shi ke jaraba wai tabaruna a jaraba su su mutane bima ya tabayyana bihi abinda zai bayyana hakikanin imanin su wannan aya ta sabka cikin wasu jama'a da suka yi imani sai mushrikai suka karka cuta musu to suka kawo kuka wajen manzon Allah sai aya ta sako aka ce yanzu dan kun ce kun yi imani kawai sai a kyale ku ai sai an jaraba a gani in mutum imanin shi na kwarai ne to in an jaraba shi ko mi za a yi mai bai yarda ya dawo in ko bai da imani mai karfi to da an jaraba shi labu kawai sai ce ya bari shikenan shi kuma yayi asara kenan ka tsaya ka jajirce ka tabbatar da cewa bisa gaskiya kake indai ka tabbatar da gaskiya take shi wanda ya jaraba ka din karshen ta shi ma daga baya sai ya dawo ya bi hanyar insha Allah wala kada wala kada fa kallan ladina yanabun ala ya'lamun Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamun al-kadhibin wala kada fatan alladhina min qablihim haqiqa Allah yace mun jarabci wadanda suke kamin su wannan sunna ce ta Allah duk mutanen da yace yayi imani to sai Allah ya jaraba ya ga imanin nashi na gaskiya ne ko ba na gaskiya bane kuma kowane mutum da irin jarabawa da za a yi mai wani lokaci inda baka so inda baka zato ta nan jaraba za ta fito inda baka so kuma nan za a taba ka a gashin ta ina za ka ya za ka wala kada fatan alladhina min qablihim haqiqa mun jarabci wa'anda ke gaban su kamin su fala ya alamanna Allahu alladhina sadaqu dan Allah ya nuna ma mutane waɗanda suka yi imani na gaskiya shi ai abinda ta nuna dan Allah ya gane to shi ko Allah ai dama ya sani dan dai ya nuna ma mutane shi imanihim shi imanin su ilmu mashahadati ilimi na gani da ido mutane su gane cewa wannan yayi imani na gaskiya wala ya alamannal kazibina dan Allah ya gwada ma mutane masu cewa
imani suka amma imanin ƙarya to wannan duk Allah yayi haka ne saboda ai haka ya ga ya gada mu mutane sanda manzon Allah ya bayyana to in mutun ya musulunta sai kafirai su kama su taimi shi azaba su taimi shi azaba kowa dai ya san kissas Ammaru da Yasir da Sumayya aka kashe iyayen shi gaban shi fa aka ce maganganu yayi maganganu wanda ba su dace ba kamar aiki sallallahu alaihi wasallam su ku aka yi su maganganun ba su yi ba su Ammaru su Sahibu su Bilal su Yasir duk an kama san masa azaba amma alhamdulillah Allah ya tabbatar da imanin su ba su ja da baya ba to su ne suka kawo kukarun manzon Allah kuma aka gaya musu haka ma bayan kai imanin an yi imanin an sha wahala makka to kuma aka je madina da an je madina kuma sai rishin lafiya ta samu sai ai ta samun matsala wani yayi ta masassara wani yayi ta rishin lafiya dama ka baro gidanka ka baro kudinka ka baro jarinka ka taho hannu ba komi sai ka zo ka zama bako mutunan da ya saba gidan shi ga komi da komi da garka da komi amma ya zo an bashi wani gida ya raba kaga wannan jarabawa ce sai masassara sai rishin lafiya wasu su ce za su koma wasu su abin ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce al-madinatu kalkir ita madina kamar zuzzuge take tanfi khabasaha in karhe ya dauda in kai shi cikin zuzzuge aka sa cikin wuta ai kaga duwata doda ta tashi sai ta kauce sai ga ganin sual ya koma lafiya ne to in mutum ya zo madina to sai an jaraba hijiran ma da kai kace kai hijirai to sai a jaraba a ta jaraba kada rishin lafiya da wasu abubuwa to in mutum ya jure sai kobe ya tafi daidai wasu nan suke ta cewa za su kuma wani ya taba zuwa madina ya kama masassara ya yi imani sai ya dawo wurin manzon Allah ya ce da Allah shi ne ya fasa addinin nan dai ya mai da manzon Allah abin shi saboda haka sai ya koma gida manzon Allah ya ce ai ba a imani a ce a bari shi dai wai rishin lafiya da laruwa sai ishe shi zai ban madina ta yi manzon Allah ya ce ai ba a zuwa bai ba ka gane ku sai dai kawai ba a sani ba kawai sai aka ga ya bar madina to saboda haka shi jarabawa ta Allah duk sanda mutum ya bi wani abu na kwarai to sai Allah ya jaraba shi ko da nan mun fada duk wani abu in dai na kirki ne to in dai zaka yi to sai Allah ya jaraba ya gashin da gaske kake na imanin kai koko ba da gaske kake ba in dai gaske kake to da an jaraba ka ga ka ci jaraba sai ka ci gaba insha Allah wala qarafata alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna al-kadhibina can da yace ahasiban nasu mutane yanzu suna zato ahasiba yanzu mutane suna al-istifham wannan istifham littaqariri dan neman yarda fahina izin yayin nan fa yakunu al-ma'ana yajibu alal insan ya alal nas ya wajaw ga mutane da za su yi hurici tabbatar da cewa ba za a bar su haka nan wawai ba ay hasibul insan an yi turaka suda bari wannan yamtahinuna za a jaraba su a jarrabe su dai domin ita duniya gida ne na jarrabawa da jarrabawa dai bala'u jarrabawa imtihani ma jarrabawa ko ku dan zargi ma'ana gare shi dai ma'ana dai wannan zatan bai biwa gare su mutum ya ce ya yi imani kawai an kyale shi haka nan shi ne zato wata mahina da dai zato bari dai abin da yake wajibi ga mutane haƙiƙa su tabbatar da cewa ba za a ƙyale su ba waya kunil ma'ana a hasiban nasu an yi turaku yanzu mutane can gaba kaɗan in an ƙayataru mutane suna zaton an yi turaku a ƙyale su min gairi ibtinani ba jaraba ba bi mujarradi da zaran cewa liɓiƙihim dan sun yi hurici zan ce sun musulunta to shi kenan sai a kyale su kawai a kama addini haka nan a sai an jaraba ko ko dan sun yi hurici da kalmar shaidawa guda biyu bari wannan magana ba makawa sai an samu imtihani bayan an yi hurici da shaidawa guda biyu dan a tabbatar da wanda yake mai rusuhi wanda yake kamar duci shi duci ana son mutum da imanin shi kullun ya zan kamar duci ba kamar shuka ba ita shuka in ka shuka gero ko ka shuka dawa to in ana ruwa ka gan shi kazar kazar in ba a ruwa ka ga ya molake ya yi yaushi ya yi yanzu haka wani da zaran ka gan shi ya yi yaushi ya yi lagadam in ka tambaye sai ka ji akwai wani abu tare da shi
so ake koda baka da wani abu cikin ajihu in an ganka a ganka kamar duci kasar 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 ba wai kana langa ka langabe ba shuka in ba ruwa yanzu nan ta mutu to amma shi duci so ake mutun ya zama yana da imanin shi kamar duci duci ruwa yazo ya buga iska yazo ya buga sanyi yazo ya buga baka jin ya ce ai mai inuwa saboda rana baka jin ya ce ruwa ya taso ai mai inuwa baka jin sanyi ya taso ya ce a sa mai mayahi so ake imani mutum ya san na imani shi rasafi ne kamar duci ba wani abin da ke ligilgiza shi baka ake san mutum mumini alaiko alqawlu wa laqad fatanna alladina da dai ke tana zalla fi jama'ati wannan aya ta sauka cikin jama'a kama Ammar dan Yasir da Iyashi dan Abi Rabi'a da Walidu dan Walidu da Salamata dan Hisham sun zon ana ta yi masa azaba a nan Makka makasudi dai abinda ake so daga wannan aya a ba waɗannan haƙuri wanda ake musguna ma waɗannan kuma a ilimantar da waɗanda za su zo wajensu daga baya in mutum ya yi imani aka wani abu ya taso na jarabawa kar ya ce ai wai zai dawo ya ce ya bari da ya ce mun jarabi wanda ke gaba gare su amma dai hali ne na mutane yayin nan abinda ke ma'ana dai a hasibu zalika to ku zaci lada ga wannan alhali su sun san sun san haka ba sunnan Allah ba ne shi kuma sunnan Allah ne in mutum ya yi imani ya jaraba shi kuma ba za a samu musanyawa ba ga sunnan Ubangiji Allah koko daga fa'ilin yubta nuna ana jaraba su ma'ana dai yanzu suna zaton ba za su zan kamar wasunsu ba suna zaton haka nan za su ce sun yi imani ba a biyo da su hanyar da waɗanda suka yi imani na bayansu ba suka biyo an ta dahulil jannata ولما ياتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والرضاء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب yace kuna zaton haka nan za ku shiga aljanna abinda ya same wasu daga cikin ku bai same ku ba waɗanda suka samu musibu har suka raurawa har suka rika ce ma annabin da annabi da wanda suka yi imani suka ce wai taimakon da kake cewa Allah zai kawo wai yaushe Allah zai kawo taimakon ne Allah ya ce ala inna nasarallahi qarib lalle taimakon Allah makusanci ne saboda haka ita jarabawa haka take Allah na kawo ta ga yadda mutum bai zato kuma ta inda bai zaton za a jaraba shi din kuma ko me kake jarabawa Allah na iya zowa ciki so ake dai duk abin da ka samu kanka ciki ka samu jarabawa kuma da jarabawa ta taho kai ta larru'i wurin Allah ba tsawa za ka kace ai jaraba ne ake ba kai ta kuka kai ta addu'a ka gane ku Allah ya yi ma in ka kale sai a sanna haka nan ai ta jaraba kore kuma kai ba ya daure ba sai kai ba ko kore da gaske shi yana nuna cewa Allah ya kama ka fasa ƙara yanzu nan ta taimako ko yazo amma aka ci kace shi mutane ake so ka nuna ma kana da hakuri amma shi Allah kaka san ka nuna mai kana da hakuri da ya taba ka kaka nuna hakuri shehu ya ba mu ta kissa yace wani mutum ne shi yace shi duk abin da Allah ya duk bala'in da Allah ya kawo zai yi hakuri to shikenan ko babban mutum ne salihi ne to dan shi Allah ba kai mai gace gace ka gane ku sai aka jaraba shi duk wannan bala'i ya zo ran nan sai aka jaraba shi yace sai aka jaraba kai da hafsul bawli mana tsaye da bawli bawli shi bai hita ka gane ku yaga ba zai yi hakuri da wannan ran nan sai ya taho yana kuka hata rayare ke ce to sai ya ce ku zo ku ga dan uwanku wanda ya ma Allah tsaurin kai gashi Allah kai mai bala'i da bai iya hakuri da shi ya ta kuka wurin Allah sai da Allah ya dauke wannan bala'i kai dai da ka ga matsala ta taso ita addu'a Allah dauke ta ba sai ka ce kai zaka yi hakuri ba ka nuna mutane kana hakuri amma wajen Allah ka nuna kai baka da hakuri ne kwarai da gaske annabi ayyuba ai daga an yi masa ne lurru
wanda rahamar rahimi ne ko yace fakashabna lahu fakashabna ma bi mil kaga ba tsaya bai hakuri an sha an yi masa kai ma da wani abu ya samu ita kuka wurin Allah Allah ya kawo dauki kaga su ma da aka jaraba sun ba wurin annabi suka taho ba eh ai duwan annabi suka zuga gaya mai suka ce matsala ana an dame mu da matsala sai annabi ba su hakuri kaga da aka ba su hakuri suka yace kuma sauki zai zo kuma saukin sai gashi ya zo ko رواه البخاري وهذا يروي تو دغ حباب دان ارتي قال ياتي تكونا الى رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو متوسط بركه له في ذن الكعبه شي حباب مي جدان شي ده مسلمتا سي كاما شي يهورا وتا يهورا وتا سي غلغل وتا سي كاوا شي شي با cikin wutar ba shi ba ba ne sa da ita ba kamar dai da ka san ana mai cire shi cire kaga ba bi balango yace kai cire alabar guda kake ji ai mu ke ganin ta kai tsaye to to shi ba kai tsaye yake ganin ta ba ka gane ko shi cire kaga ai yana dan shan wutar ne haka yana jin gumin wutar ko to haka ake mashi an ce har naman bayan shi zai zai shi babu dan arati to su ne da ake musu wannan matsala musibai suka kawo kuka wajen manzon Allah suka ce mun kawo kuka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ko yayi jingina kanshi ya tada kanshi da wani bargo nashi yana cikin inuwar Ka'aba muka ce ma manzon Allah ala tastansiru yanzu ba zaka taimake mu ba ala tad'una na yanzu ba zaka yi mana addu'a ba faqala abinda ake ta rasulullah a taimaka mana ai mana addu'a Allah shi yayi wannan abu faqala sai manzon Allah ya ce ada kana man ablikum yuhazur rajulu yace cikin wa'anda fa suke gaba gare ku ku wannan dan abin da ake ma kuma sauki ne ga abin da akai mana gaba gare ku mutun ya zam ana ana daukan mutun a kama shi ai tolo ai rami gare cikin kasa sai ga alfiha a sanya shi cikin kasai sai ga alfiha min shari mana ai rami kamar dai za a sa ice na turke sai a sa shi sai ya kai rabe shi ya wuce kogon shi sai a tsatsage a bar shi nan wurin bayo ta sai a zo bil mai share da zartu bayo ba ala rasihi sai a azabi sa kanshi sai ga alin sai a sanya shi kishi biyu mana a zo da zartan ana bisa kanshi za a fara ana rabawa ana rabawa wannan ido da wannan rabin hanci da wannan rabin baki su tai can wajen su fadi rabin jikin shi fada nan so ake ya ba addinin shi ya ke bari a kashi shi ai ba ma wai wani mutum ba annabin Allah an tabe ma haka ko ware annabi ya haya ko annabi zakariya ko ya zo an biyo shi ya shige cikin icce yace iccen ya bude ya shiga da iccen ya bude ya shiga sai wanda suka biyo shi suka zo suka sare iccen suka gundula iccen suka zo daidai inda kanshi yake suka dinga rabawa haka aka yi mashi sai da aka kashe shi shi kuma Allah ya ce tunda dai baka bi da taimako da mu baka ta wurin icce to a tsaya nan wurin iccen sai da sai dai haka aka yi fa sai da aka kashe shi kuma bai wani kuwa ba haka tsaya sai da ya shahada nan wurin to yace amma mutane da yawa irin ku haka wannan jaga zai am shaqil habibi akan kama mutum a samu masharci na ƙarhi na bakin ƙarhi ma duna lahanihi wa izamihi a kamo ana soka wannan masharcin ƙarhi ana sa shi in an sa sai ya kai ga kashi sai a zazzagu haka za a yi taimaka jikin shi amma sai kuma zalika an dini wannan abu duk bai juyar da mutum gabarin addinin sa wallahi la yutamanna hadha al-amra yace wallahi annabi yace masa na rantsa da Allah wannan addini da kuke gani sai ya cika hatta yasira ratiro har mahayi ila habara mota har mai hawa ma abucin hawa abun hawa ya hau daga sana'a halara mota la ya khafu illa Allah ba ya jin tsoron komai sai Allah addini sai ya kai ba wai a kama mutum ba saboda addini a yi mashi masiba a'a sai mutum ya hau tun daga sana'a halara mota ya tai shi daya bai jin tsoron kowa sai Allah wuzi'iba alaga nan sai wani ya taho da dabbobi ya rika jin tsoron kar kura ta taba mai shi bisikin daji amma shi bai tsoron komai to sai ga addini ya zama lafiya lau ba inda za ka yi addini a tsangwame ka ko a ga kana sallah a tsangwame ka walakinnakum kuntum tasta'jiluna amma dai ku kuna ma kuna neman gaugawa ne a bisa wannan abin da ake maku wanda cutarwa cikin addini
abu ne wanda aka fara tun farko addinin musulunci. To har yanzu akwai wasu mutanen da zaka ga in ba abinda kuke bi fahimta ku ba ta zo daya ba sai su zama kamar Yahuda sai su ta cuta maka. Bai kamata ana cuta mutum ba dan an samu bambancin fahimta. Sai Allah mutum ya fahimta shi a shi kuma ya abinda yake so kamar cuta mashi cutawa saboda fahimta addini. Yanzu musamman ana zargin ƴan yaran mu da ake dan kuntata ma a makarantun boko ko manyan makarantu. Sai kaga ana hana su zikiri ana hana su wazifa saboda masallaci shi ko masallaci an shi fa saboda zikirin Allah haka manzo Allah ya ce innama buniyatil masajidi lizikri wassala an gina masallaci ne saboda zikiri da sallah wa man zalama mimman mana a masajidillahi an yuzkara fi hasmu wa sa'i fi kharabiha ba daya mahi zalunci kamar yake neman ya rusa masallacin Allah a ambaci sunan Allah ciki yana tafiya kamar zai rusa ta in masallaci lokacin da wani balaraban kawai yazo ya yi bawali cikin masallaci da ya bawali cikin masallaci sabai suka taso mashi sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai yace kai zo dan uwa shi masallaci an yi shi ne saboda zikiri da sallah innama buniyatil masajidi lizikri wassala shi masallaci in ma ba a zikiri ciki to ba yi da shika ba tunda haka manzo Allah ya ce fi buyutin azinallahu an turfa wa yuzkara fiha ismuhu cikin gidajen da Allah ya yi idinin a daukaka a ambaci sunan shi ciki to kuma in ka ce ai sallah ce ake nihi sai ya ce rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillahi wa iqamis sala ga zikirin yazo ga tsaye da sallar sun zo la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillahi wa iqamis sala to saboda haka shi masallaci an yi shi saboda haka da Allah duk wanda ya ce hususan in dai sha'ani na gwamnati ne wannan wurin an yi shi ne na hukuma ne to kowane dan kasa fa yana da haƙƙi a ciki bai kamata a ce a hana wani ba wai kai ambaci Allah ciki duk wanda da Allah da masallaci yake shi in ka yanka ne ka gina masallacin ka unguwarku ko garinku kace naka ne kace ba abinda kace ai shi za a yi ciki amma na hukuma dan kasa na da dama ya abinda yake so a ciki a ce mai bai zikirin Allah ciki ko bai zikirin duba ko bai wazifa sai in ga kamar an yi mai zalunci ciki gaskiya masu irin wannan halin shugabannin mu ya kamata su magana ai kokari a samun mai ɗan uwa ƴancin su a makarantun mu na saka na musamman makarantu manya wanda suka kai irin su jami'o'i to ya kamata a samu ka ko da yake dai alhamdulillah abubuwan suna sauki yanzu muna fatan Allah shi ƙara sauƙaƙa su wala ya alama annallahu alladhina sadaqu hakika Allah yayi haka dan ya san masu gaskiya eh dan a san masu gaskiya cikin imanin su min janibi sirki kuma to mu ji ashe ba ji ashe ba ko na'am amma shi ba alladhina ya'maluna sayyi'ati allati yuha amma hasibal ladina ya'maluna sayyi'ati yanzu wadannan dake aikata munanan abubuwa suna zatan an yasbiquna za su cere mana ya futu nasu ashirk masu aikata shirka wala ma'asi da saban Allah suna zatan za su cere mana ya futu nasu su tsere mana falanan taqimu minhum ba za mu musu azaba ba ma sa amma ya'maluna ma yahkumu abinda suke hukunta wannan tunanin nasu wannan hukumuhun haza hukuncin su wannan sa'a ya munana mutum ya rika saban Allah kuma yana bisa ƙasa Allah yana bisa ruhun Allah yana duniya Allah kuma yace wai zai cire ma Allah Allah yana nan yana jira shi inna rabbaka labil mirsad in dai ka ga mutum ya ga yana saban Allah ko yana kaharci an kyale shi ko an daga mai ne kila nan ya tuba ko kuma an daga mai ne saboda lokacin shi yayi man kana yarju liqa Allah wanda duk ke tsoron haɗuwa da Allah fa inna ajalallahi to lokacin zuwa lokacin da Allah ya mai alƙawari kuma la'atin mai zuwa ne falyasta idda lahu to ya tattali gare shi lalle ana son kullum mutum ya rika tsoron haɗuwar shi da Allah kuma yana ƙaunar haɗuwar shi da Allah kana tsoron abinda yasa kake tsoro saboda zunubin da kai abin da yasa kake kauna saboda kaunar rahama shi da kake ana son kullum mutum ba bainar raja wal khawf kum misla da'irin wa khawf wa hab min azabin warj min musi rahamati kullum ka rika tsoran za ka rika tsoran azaba Allah ka rika kauna samun rahama Allah al yasta idda lahu ya tattali gare shi wa huwa sami'u shi Allah mai ji ne la qawalil ibadi ga maganganun bayi al alim masani bi af'alihim da aikansu wa man jahala wa man jahada wanda duk ya kokari jahada jihadi harbin shin jihadi ne na yaki aw nafsin ko jihadi ne na rai eh
فإنما يجاهد تو حقيقة يا جهاد إن النفس هي كانسا kokarin da kai kai shi ne saboda kanka ba Allah bai amfani da kanka manfa'atuhu manfa'atu jihadihi amfanin yakin shi jihadin shi lahu gare shi lillahi ba ga Allah ba inna Allah ubangiji Allah la gani wallahi mawadaci ne anil alamin ga tahalkai duka baki daya al ins mutane wal jinni da al jannu wala mala'ikatu da mala'iku wa an ibadatin Allah ma mawadaci ne ga bautarsu su mutane da Allah yace ai jihadi to ba wai bai iya yin bai iya taimaka ma addinin shi bane wa man jahada fa inna ma yajahidu li nafsihi ko walillahi junudus samawati wal ardh ko Allah yana da rundunar sama da ƙasa duk tashi ce amma sai yace ai jihadin ku yi da kanku saboda a gane waɗanda za su yi saboda Allah a gane waɗanda ba su yi saboda Allah Allah ya wajabta jihadi ne saboda ai kokari insha Allah to wanda dai yayi jihadi ba dan Allah bai iya taimaka ma addini ba Allah na iya taimaka ma addini saboda dai kai ka samu alkhairi da yake cewa jihadu harbi shi jihadi ne na yaki au hol jihadul asghar shine jihadi karami au nafsi ko jihadi ne na rai dan in an dawo jihadi sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masabansa laqad raja'na min jihadul asghar ila jihadul akbar mun dawo daga yaki karami yanzu sai mai kokari wajen yaki babba ce ya rasulullahi wani jihadi ne babba wannan mun je mun kashe an kashe mu an yi mu rauni mun yi asa mun je yanzu har akwai wanda yayi wannan yace a jihadi da rai wanda shi rai su makiya suna ana dagawa wata ran suna tafiya wani rishi ko ranka yafi kowa kinka kuma shi da babban makiyinka kuma kullun tare kake da shi saboda haka kai bacci tare da shi ka tashi tare da shi in ma jihadin ka tafi wurin jihadin yana iya binka kai rika jihadin ba fi sabilillahi ba ya sa ma zuciyarka ta rika jihadin ba fi sabilillahi ba to saboda haka shi jihadi da rai shine babba wa huwal jihadul akbar shine jihadi babba wancan nanka domin shi shedan inda duk jini ke shiga shi ma yana shiga cikin dan adam kuma rai shi rai ma nafsu ya uwa shi ce kuma ita rai ba ta taba hukuwa ba ga dan adam ko da kyamtawa ido ha abada ita kuma boye take ita rai kullum tana nuna soyayya ga ma'abucinta tare ko sabanin makiyin kafiri shi makiyin kafiri ke zahiri yake nuna ma ita ko ranka kullum soyayya take nema ma kuma ba makiya kamar ta a ada a duka nafsu kallati baina jambaika mahi kiyayyan makiyanka ba kamar ranka wanda kake neman wanda ke tare da kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ni labarin abokin da kake son shi amma shi bai kaunarka kullun kana neman ka gyara shi amma shi yana neman bata ma kullun kana neman kai mai alheri shi yana neman ya cuce ka sabai suka ce wannan aboki ko mummunan aboki ne yace to ranka wanda kake tare da shi kullun itilin turidu hayatuhu wata hibbu wai ridu katalika mai deliya yana cewa wai shi rai maki ne kullun kana neman ka raya shi kana neman kashe ka in wani abu mun ci mai dadi ka samu ka ci dai ranka ya ji dadi in riga mai kyau ranka ya ji dadi gida mai kyau ranka ya ji dadi mata mai kyau ranka ya ji dadi shi ko kullun so yake halaka ka kana neman ka kyautata mashi shi ne neman ya halaka ka saboda haka rai shine mahi kiyayyan makiya wa aidan kuma idaka kana bil kafiru in mutun kafiri ya kashe shi ma ta shahidan ya zam ya mutu yayi shahada wa ma idaka kantahu nafsuhu idaka talatu nafsuhu amma yan rai shi ya kashe shi imma dai mai sabo ko kafiri ala shakka ba mai ba ko kanto anna jihadun nafsi a ce jihadi da ranka akbaru min jihadil kuffar shine mahi girma daga jihadin kafirai wani za wa rada bil hadisi saboda haka yazo cikin hadisi annahu qala shi manzon Allah ya ce ba'da rujudi min al-jihad bayan ya dawo daga jihadi mun dawo daga yaƙi wanda yake ƙarami ya zuwa yaƙi wanda yake babba aka ce ya rasulullahi wani jihadi ne wanda yake mahi girma daga wannan yaƙi da muka je na kafirai ya ce jihadin nafsi yaƙi da rai wa shaidani da shaidan to shi jihadin akbar shi ne jihadin akbar saboda haka ita rai ita ce babban makiya Allah na cewa ma'ubari wa nafsi
inna an-nafsa la ammaratun bisu'i illa ma rahim rabbi. Zai mai horoci da mummuna sai dai wanda Allah ya jikar da shi kanshi ko la uqsu bil yawmil qiyama wala uqsu bi nafsil lawama. Tayi gane wa nafsin wa ma Qur'ani da ya rantsuwa duk kowane sai aka bashi lamba ɗaya ɗaya amma da aka zo wajen nafsu to sai da Allah ya ƙara bayani saboda ya san matsalarta wa shamsi wa ruhaha ko sai ce ka gani an gama wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal layli idza yaghshaha ko sai bi was sama'i wa ma banaha wal ardi wa ma dahaha to da yazo wajen wa nafsu sai ce wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqawaha kada bilaha man zakaha wa kada haba man dasaha kaga sai aka za aka yi wasu bayanai duk wannan kai an gama daya amma ita da aka zo ne sai aka nannaga wa nafsin ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqawaha kada bilaha man zakaha wa kada haba man dasaha sai da aka za aka yi magana ita nafsu din to saboda haka rai tana da linafsi aibu lilfuadi aibu lirruhi aibu laysa fihi raib saboda haka rai tana da aibi kwarai da gaske don mutum kai amince mara shi ka ji ranka ko ibada ce ka ga ranka na kikkelniya da ita to bari akwai matsala ciki ka gane ku in za ka yi alheri sai ta ce kakkai ka gane ku to in ka dai sai kai ka dauko kudin wa za ka bada goma kai ne bada ba da biyar mana biyar ma ta ishe shi wani lokaci ta kale saho goma ma amma sai ta sa ka rago goma cikin ajihu to in ka bai mai da biyar din kuma ka rage biyar din to sai da ka ba sai ce kaga ai ka yi kirki ai kai mutumin kirki ne kai ne mai alheri ta samu dai ta halaka ka wai kakkai saboda Allah shi rai kullun haka yake sai ya sa mutum ya yi in kai zaka alherin ya hana in ka ce za ka yi ka rage in ka rage kuma nuna kairiya